Sana kana jira nan da muka je gidan mutum. Wani abinci ke ka zuba mana. Ya usas. Ibin da ya sa kuka na tsaya ya kamata abokaina ba ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Wannan kallon fina-finan batsan nan fa da kuke yi bai dace ba. Ba girman ku bane abin da kuke yi. Ya kamata ku daina ba. Wannan ba aikin mu bane. A'a haba. Kuma yadda ya an yi ya kamata ba aikin mu bane. haba wannan dai. Kun ga ku bi duniya a sannu fa. Ustaz muna bin da ustaz. Wannan kallon fina-finan nan. Action. To shi kenan tsaya na je makaranta. Ɗalibai suna jira na. An tafi. Gidan dama wannan sati ya fi gidan dama Allah su rami don na ga yana kyau ba ma na ka san da shi hakan ma dai aiki ne mafi yawa amma da abu da za su yi Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Shago Ina jin ka ustaz. nan ne ake tura irin fina-finan nan na batsa. A nan ne. To a tura mun kwaya uku dan in je in kalla ina la'antar su. To mana ustaz. Yawwa mana ustaz. Gashi ya je. Ya kada. Kabe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ya ustaz. Ya wallahi wajen wa'azin nan zan je na zo an tura min wa'azin Sheikh Jafar da Allah ustaz. Ko da muke ganin wayar daga A'a wallahi sauri nake